Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shiri na tambarin talaka. Na san da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun saba da wata kalmar bature da ake ce ma palliative, wato tallafi da gwamnati ta saba ba ma jama'an ƙasa a lokacin da aka shiga halin annoba ko wani ibtila'i. To a yau za mu tattauna wani al'amari na tallafin da ake ce ma palliative a turanci. Sunana Jibrin Abdullahi Adamu kuma barkamu da kasancewa da ku. To kamar yadda fara bayani tun da farko, yau za mu tattauna wato tallafi na palliative, wato tallafi na rage raɗaɗi a lokacin da mutanen ƙasa suka shiga wani hali, ko hali na talauci ko wani ibtila'i ko kuma dai annoba. Kamar yadda muka saba, ina tare da masu fashin baki a wannan waje. Na farko akwai Malam Ahmed Umar. Malam barka da zuwa. Masu barka da yau. Sai kuma Malam Jafar Abdulkadir Jiga. Malam Jafar barka da zuwa. Barka da Malam Jibril. Yawwa. To Malam Ahmed, zan fara da kai. Wata kalma ce ta bature wanda tun shigowar annobar corona muka saba da ita, palliative, wato tallafi ga 'yan ƙasa. To wannan irin tallafi me ye shi? To masha Allah, a masu kallon mu barkanmu da yau. Wannan kalma ta palliative, wato a takaice dai abin da ake nufi shine tallafin rage raɗaɗi a cikin yanayin da aka tsinci kai. Domin a fahimta, tun ba yau ba, tun a baya, shi wannan ba sabon abu ba ne. Shi ne irin abin da gwamnati ke bayarwa idan mutane suka shiga cikin wani hali na tsanani ko na kunci ko na bukata. Alal misali, a duk inda aka ci alal misali an samu matsalar gobara, ibtila'in gobara, ko ambaliyar ruwa, ko fitintunun tashe-tashen hankula da aka ɗan yi fama da su a wasu sassan ƙasar nan a shekarun baya. Gwamnati kan yi tanadi, ta tanadi abinci ko kayan amfani kamar abin kwanciya, barguna, ko kuma kayan gini kamar siminti, kwanon rufi da wasu abubuwa makamantan haka, ta tanada ta ajiye. Domin duk lokacin da aka ce wani abu ya taso irin wannan, sai a hanzarta, akan kira shi ma tallafi ko kai agajin gaggawa, domin sauwaƙa wa mutumin da ya tsinci kansa a cikin wannan abin raɗaɗin da yake ciki kafin a sama mishi mafita na halin da yake ciki. Wannan shi ne abin da ake kira tallafi. Kuma shi wannan tallafi abu ne wanda ba wai sai ita gwamnati ta kan yi tanadi ta ajiye ba sai idan an samu ibtila'in bane ake saya. Akan tanade shi a ajiye shi ne dan ko ta kwana, shi sa ake kiran shi agajin gaggawa. Akan tanade shi ne a ajiye kamar a tsari, kamar mu a nan ƙasa Najeriya, a tsari akwai kuma a dokoki da suka kafa hukumar kai agajin gaggawa ta ƙasa da kuma na jihohi, shine akalla cikin kowane sa'a 25 wato kwana guda kada a rasa kowane babban ɗakin ajiye kayan irin wannan tallafin da kaya akalla da zai iya isa wani adadin mutane. To bari koma wajen Malam Jafar. Kamar yadda na ɗan yi shimfiɗa, zuwa annoban corona yasa aka fi saba da wannan tallafi, musamman ma tallafi na abinci da kuma wasu abubuwa. Kafin wannan lokaci an irin wannan abubuwan gwamnatin Najeriya ta saba ba da hakuwa? Ito ta saba bayarwa kamar yadda shi abokin tattaunawa na ya shimfiɗa, Ahmed Umar. Kafin corona akan samu iftila'i kamar na gobara da flood, abinda ake cewa ambaliya. Za ka ga gwamnati tana da kamar agencies waɗanda suke da wannan alhakin na bayar da wannan tallafin gaggawa. To kaga ba za mu ce lokacin corona ne ya zama sabo ba.
ta fara bayarwa, sai dai lokacin koronan abin ya yi yawa, mutane sun san shi saboda kusan ya shafi dukkanin 'yan Najeriya a wannan lokacin. Mutane saboda iftila'in da ya faru suna zaune a gidajensu ba sa fita, masu sana'o'in hannu, masu aikin gwamnati duka ba su iya fita zuwa neman abincin da sauran ababen more rayuwa. Shi yasa gwamnati mutane da yawa suka san shi a wannan lokacin. To Malam Ahmad, bari mu ɗan waiwaye saboda ni ina son ɗauko wannan maganar tallafi na palliative daga lokacin corona nan. A lokacin da mutane suke zaune a gida ba a fita, saboda kar ka manta musamman talaka sai ya fita yake samu. Wani in bai fita ba a yini ɗaya, to ina tabbatar maka a gidan ba za a ɗaura tukunya ba. To a wannan lokaci da aka yi corona an ce an ba da wannan tallafi na palliative. Kai a mahanganka ya ka gani lokacin? Ku ne 'yan jarida. Malam Abdullahi, ai ba ni na gani ba, ya 'yan Najeriya su gani saboda abu ne a gidan kowa. Abin da ya faru shine lokacin da aka tsinci kai a annobar corona, za a iya cewa al'amarin ya faɗo a matsayin abu na bazata, saboda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga lokacin da aka labarin ya bullo na bullar cutar tun daga ƙasashen China ya bulla yayi nahiyar Turai yayi nan har zuwa lokacin da aka ci an tsinci wani mutum ɗaya a Lagos da abin ya fara shi kwata-kwata a cikin kwanaki 12 ne zuwa 13. To nan da nan kuma abin na faruwa, ƙasa ta ɗauka gaba ɗaya. Nan da nan gwamnati ta ɗauki matakai na killace mutane, na takaita zirga-zirga da sauran waɗansu matakai haka. Nan da nan kuma aka ce an takaita zirga-zirga kamar yadda. To wannan takaita zirga-zirgar shi ne ya kawo batun magana tallafi, inda ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa na cewa to yanzu ai mutane an riga an gwamnati ta yi umarnin su zauna a gida, to in kuma kamar yadda kace ba su fita ba ba abin da za su ci da sauransu, sai gwamnati kullo da cewa to shikenan za a ba da tallafin rage raɗaɗin zaman da mutane za su. To da gwamnati ta fito da wannan tsari, ta fito da su a matakai daban-daban a tsarika kuma daban-daban. Amma wanda ya fi shafan talaka kai tsaye, wanda kuma shine talaka ya fi damuwa da shi, shine raba abinci. Abincin da aka ce za a raba wa mutane domin saboda ya hana su fitan, ya bar sa su zauna a gidan saboda tsoron yaduwar cutar. To wannan abubuwan da suka faru a wannan lokaci abubuwa ne na ɗaura kai da kuma rashin fahimtar menene ainihin abin da ake so a cimma, kuma menene abin da aka yi. Domin a wannan lokaci in ka tsaya ka dubi iya adadin abin da aka ce an cire domin a raba wa dukkan 'yan Najeriya, don a wannan lokacin kusan dukkan 'yan Najeriya ake targetin cewa ake kokarin a samu a isar da wannan tallafi gare su. To me aka cire, kuma mutum nawa ne suka amfana, kuma yaya aka kai wayannan abin ga waɗanda suka amfana? Duk waɗannan suka zama to ayoyin tambaya, domin saboda abin da mutane suka sa rai su gani, ko kuma abu yadda aka yi abin ya kai ga waɗannan mutane, duk sai aka ga abin ba haka ba ne. Malam Jafar, kai ma kana fili lokacin da kuka dinga fita kuna neman labarai a lokacin. Kana ganin wannan tallafin da aka bada na palliative a lokacin corona, 'yan Najeriya sun samu, musamman ma wayanda ba su da ƙarfi, ba su tara ba, wannan annoban ta zo ba zata. Kana ganin wannan tallafin ta kai gare su? Gaskiya wannan tallafi bai kai gare su ba, musamman talakan da ya kamata a ce. Ba dai duka ba za ka ce. Kusan bai kai gare, in aka ce bai kai gare su ba, kusan a ce ana maganan percentage ne. Adadin mutanen da suka amfana da waɗanda ba su amfana ba. A lokacin an samu adadin mutane da dama waɗanda ba su amfana ba akan waɗanda suka amfana. So shi yasa za ka ga wasu suna cewa ma me ya amfani shi, saboda su ba su ga amfanin shi ba, saboda bai kai gare su ba. Ya kamata a ce a lokacin matakan da aka kawo ya kai kowane gida, tunda kusan abu ne wanda ya shafi kowa, amma sai abin sai ya zamanta ciwon ba haka ba. So kusan in ce maka an samu naƙasu da yawa wurin raba wannan shi tallafi a lokacin corona. To me ya kawo wannan naƙasu, Malam Ahmad? Rashin tsari. Muhimmi shine rashin tsari da kuma rashin sahihin kundin bayanan adadin 'yan ƙasa a wannan lokaci, na yadda za a san wane ne waye kuma a ina yake. Idan da a ce gwamnati na da sahihin kundin bayanai na cewa oke to ga adadin mutanen da suke wuri kaza, a misali a amfani da mazaɓu,
a ce mazaɓa kaza mutane kaza ke wuri kaza, kuma a cikin mutanen nan an yi ittifaƙin mutane kaza su ne ke da raunin da ba su suke buƙatar wa'annan abubuwa, in ba su fita dole sai an ba su, to da abin zai zo da sauƙi. To wannan rashin tsarin shine ya kawo wannan abin na kasu, cewa kawai sai aka yi abin kara zube, cewa gwamnati ta ba da tallafi, an je an karɓo daga inda aka karɓo, an ba wa wa'insu jami'ai sun shiga cikin unguwanni, yadda suka raba shine da ya kawo ayoyin tambayar cewa shin bukata ta biya. To amma inda an samu sahihin kundin bayanai cewa oke to wane shine wane, gida mai lamba kaza kuma sana'arsa iri kaza ce, to nan ne za a iya cewa oke to nan ne za a san wannan abin an sami biyan bukata ko ba sami biyan bukata ba. To matukar kuma babu wannan sahihin kundin bayanan, to babu yadda za a yi a ce irin wannan tallafi ya kai ga ainihin wanda shi yake bukata. Wani Jafar, idan aka bi shi abin da Malam Ahmed yake nufi a nan shine babu hanyar da za a bi dalla a san suwa suka cancanci a basu wannan tallafi a lokacin. To kai a wajen ka yanzu, in dai ni abin da ke ban mamaki lokacin siyasa, lokacin da ake cewa abin da ake cewa campaign, za ka ga cewa ko lungu ko tsallaken kogi kake, yan siyasa sai sun kai gare ka cewa ka zaɓe su kai kaza da kaza. To amma duk lokacin da aka ce maganar tallafi ya zo sai a ce babu hanya tsari har da wa'annan tallafin za su kai ga kowa da kowa. To kai ya kake ganin wannan al'amari? Wato akwai matakai da tsare-tsare da dama da ya kamata gwamnati ta dinga bi in za ta ba da wannan tallafi, wanda zai kai ga inda ake so wannan tallafin ya kai. Kamar yadda shi abokin tattaunawa ya da kai Malam Jibril kai magana, ita gwamnati tana da hanyoyi da dama wanda in tana so ta kai ga mutum za ta iya kaiwa. Alal misali, akwai hanya ta kafan sadarwa wanda an aka yi amfani da shi za a iya samun biyan bukata. Akwai hanyoyi na amfani da musamman sarakunan gargajiya da kuma masu unguwanni da dakatai, wayanda su wayannan mutanen kusan a ce su ne suke kusanci da talaka yau da gobe. Na san cewa ma akwai kowane ɗan ƙasa balagagge za ka ga da yawa an yi rijista na zaɓe, akwai katin zaɓe. Na biyu, da yawa 'yan ƙasa kuma yana da banki, yana da account a banki, akwai abin da aka ce ma BVN, wato wata lamba da ke nuna ka cewa kai ne fa ke da wannan ajiya a banki. Wayannan kana ganin ba a iya bin irin wayannan hanyoyi na kai sosai, kwarai da gaske za a iya bi. Ba ka manta ma da wani muhimmi, akwai abin da ake ce ma NIN, shi ma kati ne na shaidar zama ɗan ƙasa. Shi ma gwamnati ya kamata a ce in ta tashi raba irin wannan tallafin, kusan kowane ɗan ƙasa yanzu an bi lungu-lungu, kwararo an ma mutane wannan rijista din. Akwai kuma wasu hanyoyin kamar su katin nefan wuta, wani lokaci za ka ga akwai shi ma zai dan taimaka wurin neman daman samun kai ga gaci na raba wannan tallafi. So gwamnati kamar yadda muka sani, in tana da bukata kuma tana da hanya da take so ta bi don ganin cewa talakan Najeriya ya amfana da wannan tallafin, za ta fi shi. Na yi kuskure Malam Ahmad, ban tambaye ka ba. To lokacin kamar da kace an samu dan akasi ko cikas wajen raba wannan tallafi a lokacin corona, wasu dalilai ne yasa aka samu waɗannan matsaloli a can lokacin? Saboda yanzu muna fuskan wani tallafi babba mai zuwa, amma sai ka bani wannan ansa. Abin da yake faruwa shine lokacin da aka yi birin kaduwar corona, wasu ma na ganin shin tallafin ma an raba ko dai kawai suna ne cewa an raba tallafi. Domin wannan tambayar da mutane suka yi, an zo an samu sahihin shaida cewa akwai inda ma ba a raba tallafin ba. Domin a wannan lokacin ne aka rika samun al'umma daga sassan kasan nan daban-daban suna zuwa suna rusa manya-manya, suna fasa manya-manyan shagunan ko kuma manya-manyan gine-ginen tara kayan abinci da kayan amfani. Kana rumbuna na tara abincin gwamnati ma gaba. Ka gane ai, irin wayannan manya-manyan shaguna, manya-manyan wuraren ajiyan kaya, sto ana fasawa, ana kwashe wannan kayan, kuma wayannan kayan su ne wayanda aka ce a raba su don corona. Lokacin mutane suka yi ta zargin to 'yan siyasa sun tara kayan nan, gwamnoni ba su raba ba, shin dan me yasa? Shin lokacin rabawa bai yi ba ne?
a'a yadda za su yi saraba ne ba su sani ba, a'a an ajiye ne saboda dalilai na siyasa wanda sai lokacin kamfen a raba da sauransu, wanda kayan wasu ma suka kama hanyar lalacewa sai da mutane suka faraga suka rika zuwa suna fasa irin wayannan manya-manyan stoto din suna kwashe kayan suna so ayoyin tambaya suna nan da yawa. Wannan abin an yi ne dan talaka, ba a yi shi dan cewa ga wani a zo a ɗauka a ɓoye. A wannan lokacin da aka samu da wani kayan, a wannan lokacin ne lokacin ake buƙatar abun. To amma man Jafar, ba ka ganin cewa shi ma ɗan Najeriya ya yi hanzari da yawa inda zai je yana fasa sto ɗin abinci bi, mu ma namu kanmu talaka muna da matsala kenan wajen maganar tallafin nan. Wato ba hanzari ba ne Malam Jibril Abdullahi, shi tallafi kamar yadda muka fara tattauna ana ba da shi ne a lokacin da ya kamata a ba da shi. Yau alal misali an kulle ka a gida, kamar alal misali lokacin da aka yi maganar corona, banda corona da wani lokuta an kulle ka a gida baka da abin da zaka ci, kuma gwamnati ta yi kirarin cewa akwai kayan tallafi an ma riga an bayar na cewa za a rage ma mutane raɗaɗi. Yau ne, gobe ne, jibi ne, ka ji shiru. So shi dama ɗan adam an yi shi a kusan a halittar yanayin halittunmu, ba mu da wannan haƙurin da za mu iya cewa za mu jira, kuma an saba yin haka a Najeriya. Idan aka ce za a raba abu a yi ta jira sai ka ji a labari ya zama labarin abin da Bahaushe yake ce mana kanzon kurege. So wannan abin ya daɗa sa mutane suka harzuka, suka zuciya, suka ga cewa ya kamata tun da yau wasu ne nake, saboda akwai ɗan kaman rashin daidaituwa ne zan ce, ko rashin yarda ne tsakanin mutane talaka musamman da kuma jami'an wasu daga cikin jami'an. Kafin mu ci gaba, jama'a masu kallon mu, kar ku manta ku bi shafukan sadarwarmu na YouTube, Facebook da Twitter da kuma sauransu. A yau dai muna tattauna abin da ya shafi tallafi ko kuma ce rangwame da ake ba ma talakawa a yayin da suka shiga wani hali na annoba ko kuma na ibtila'i. Malam Ahmad, yanzu shi Malam Jafar ya yi maganin a yi amfani da maybe lamba na banki, account number kenan, ko kuma amfani da katin zaɓe, ko kuma amfani da abin da ake ce ma NIA, wato lamba na ɗan ƙasa. Kai kana ganin banda wa'ina wani irin hanya za a iya bi don kyautata isar da wannan tallafi ga talakawa da kuma jama'ar Najeriya gaba daya? Haka ne. Amma kafin ansa wannan tambaya, ina so in yi dan tsokaci kan bayanin da yi kan irin yadda mutane suka fusata a lokacin da aka raba kayan corona, da suke gani kamar ya kamata a ce kayan nan an kawo musu akan lokaci, ko kuma ya kamata a so an ba su ba a ba su ba, aka tara da sauransu. Hakika an samu jinkiri lokacin nan, duk da cewa shi haka ɗin matakin da mutane suka ɗauka ba mataki ba ne, tunda abu ne da ya kai ga kusan karya doka. Mutane sun ɗau doka a hannunsu, sun je sun ɓalla wuraren da aka kwashe kaya da sauransu, wanda a sanadiyar iban kayan da sauransu an yi asarar kayan da yawa, abinci da yawa da ya kamata ka ga buhun shinkafa an tsaya ana koko akai ta ɓalle ta fashe, buhun wake ya fashe, kwalin kaza suga duk ya zuzzube da sauransu. Hakika rike shin da aka yi da ba a raba akan lokaci ba abu ne da ya dace ba. To amma haka din da aka yi kuma kaga shi ma kuma wani koma baya aka daɗa samu. Na biyu, akwai ministan jin kai na wancan lokacin da aka yi harkar corona. Ita abin da ma ya faru, mutane suna ta zargin ta cewa shugaban kasa ya ba da kuɗi ai kaza take cewa ta bar mutane suna ta ƙaryata ta. Amma lokacin da musa suka yi wannan fashe-fashen da sauransu, sai ta fito take nuna cewa lalle ita ga shaidar cewa ta kai kaya, kuma haka din ne ta kai. Amma in aka zagaya dai gaba ɗaya shine tsarin wurin raban ne babu, wanda kuma shine kawo tambayar ka na cewa to idan so ake a inganta tsarin domin a cimma, yaya za a yi. Ɗaya daga cikin hanya mafi sauƙi a nawa tunanin shine a Najeriyance, musamman mu a nan yankin arewa, muna da tsari na masarautun gargajiya. Babu wani gida ko unguwa ko a ƙauyen yake a yau da bai ƙarƙashin wani mai unguwa ko dagaci ko hakimi. Akwai wannan matakan na cewa yau duk abin da zai faru a cikin unguwa zaka samu mai unguwa na da masaniya.
za ka samu hakimi na da masaniya daga wurin mai anguwa, za ka samu dakatai da sauran unguwanni. A kuma yankin arewa maso gabas akwai lawannai da sauransu wa'anda suke da wayannan irin makamai irin namu na irin na nan arewa maso yamma. Saboda haka ya kamata a bi ta hannun wayannan sarakunan gargajiya. Duk inda aka ce yau ga unguwar wannan masarautar mai unguwa ne, ya san duk wani wanda yake cikin unguwa. Sai dai kawai idan alal misali za a ce abin da za a bayar bai da yawan da zai wadatu, amma matukar za a ibi mutane ne za a ce su wane da wane da wane da wane suke cikin wannan bukata, to matukar aka bayar gidan mai anguwa kamar zai fi isa da sauri cikin sauki ba tare da gwamnati ta sha wahala. Ni a nawa ganin kamar wannan shine hanya sahihi da amfana. Yanzu ma abin da muke fuskanta, wato 'yan Najeriya sun shiga wani hali saboda cire tallafin man fetur ɗin nan, kuma muna fuskantar wani tallafi mai zuwa babba, saboda gwamnatin tarayya ta alkawarin za ta bada tallafi. Na farko za a bada tallafi na wajen biliyan 100 inda za a siyo kayan sufuri wato motoci ga 'yan ƙasa gaba ɗaya. An ce za a bada tallafi inda za a cire wajen biliyan 75 a baba manoma. Za a yi tallafi inda za a taimaki mata da kuma marasa galiho. To yanzu tunda muna fuskantar wannan al'amari kuma gyara muke son mu yi, wani shawara kake ganin za a iya ba mu gwamnati saboda a samu wannan ya zama saboda ni kullum abin da nake kwanciya da shi in tashi da shi shine wani hanya za a bi, duk da yake an ce abin hanyar sarakunan gargajiya, to shi wannan tallafin a buɗe yana da girma sosai. Ta ya kake gani ya kamata mu bi wannan al'amari? To tunda dai tallafi ne kuma na gaggawa, akwai abin da talaka ya fi bukata a yanzu. Wannan tallafin kusan in ce kowane talaka yanzu tunda aka cire wannan tallafi na man fetur, talaka yana cikin ukuba, yana cikin damuwa, yana cikin talauci, yana cikin yunwa, yana cikin fatara da rashin cin abinci. Tallafin abinci kusan shine wanda mafi abin bukata ga talaka, akan gwamnati ta fi mai da hankali a kai ta bayar kuma ya kai gare shi. So in gwamnati za ta kawo sauran ababen more rayuwa, a rage matalaka raɗaɗi na cire wannan tallafin man fetur, abu ne mai kyau tunda an ce gwamnati timbin giwa ne, tana da hanyoyin nan da dama wanda in ta ga dama yau ta ce Malam Jibril Abdullahi yau ina son ka ji daɗi, za ka ji. So ni a nawa tunanin ta duba wanne ne ya fi zama muhimmi a wurin talaka, shine abinci. To alhamdulillah, masu biye da mu kamar yadda kuka saba, ku bi mu a shafukanmu na sadarwa na YouTube, Facebook da kuma sauransu. Kan ku manta ku kalla ku yi subscribing, saboda ta haka kadai ne za mu san cewa muna tare kuma ana taimaka ma talakan Najeriya. Malam Ahmed, ina da wani magana da nake son a cikin wannan sabon tallafin da ake kai. Akwai tallafin da gwamnatin tarayya ta ce za a ba mu jihohi na biliyan 5 kuma har an riga an ba da biliyan 2. To kai me ka gani daga wannan tallafin? An ma fara ba da tallafin don wasu soja mutane suna ganin sun ji shiru. Wannan tallafi na naira biliyan 2 an ba da su. Hakika gwamnatin tarayya ta ce za ta ba da naira biliyan 5 ne, sai ta ce za ta ba da biliyan 2 kuma wa biliyan 2 ga babban birnin tarayya Abuja. To sauran jihohi ba a ba su 5 ba, sai aka fara ba su da 2. To wannan bibiyin jihohi, akasarin jihohi abinda suke amfani da shi shine sun yi amfani da shi wurin sayan abinci domin rabawa mutanen da ke da bukatar abinci. To amma gaskiyar magana shine idan ka tsaya ka duba zaka ga yawan abincin da aka saya da yawan mabukata abincin ba su kwatantuwa, ba su ma yi kusa da kusa ba. Abincin da za a raba na biliyan 2 a jiha mai mutane kamar yanzu a ce jihar Kano da ke da mutane miliyoyi, a ce za a raba musu abincin naira biliyan 2, kai ma ka san ba akasar mutane ba za ma su ji labari ba. Biliyan 2 na da yawa ba. Biliyan 2 na da yawa amma kuma mutanen Kano na da yawa. Biliyan 2 na da yawa amma kuma mutanen Kano na da yawa. Biliyan 2 nan idan yanzu alal misali a ce a raba mutanen Kano 4, a raba mutanen jihar Kano 4, a ce kashi 1 ne kaɗai za a ɗauka a ba, kashi 3 a ce sun wadata. Wannan biliyan 2 idan za ka tsaya ka kasafta shi
ka kasafta shi wannan biliyan biyun in ka la'akari da yawan mutanen Kano ka raba shi 4 ka ce ka ɗauka shi ɗaya ka ce su za ka bawa, babu wanda zai maji labari saboda karancin abin. To in ko haka ne kamata ya ce gwamnati ta koma ta sake shiri. Idan wannan kuɗi za a bayar ne domin sayan abinci, to su san cewa wannan kuɗi ba zai ma kai ko ina ba. In kuma da wani abu da za a yi, in kuɗin za a ƙara, in kuma kuɗin ne za a ɗauka a yi amfani da shi wurin yin wani abu da zai zamanto cewa mutane masu yawa sun amfana, to gara a ce shi akai. Amma in dai naira biliyan 2 ne za a bayar wa wasu jihohi, ɗaya kenan, ɗaya ma kuma daga abin da ya kamata ka rage fahimtawa shine akwai wani abu kamar da mutane suka hango kamar na rashin dabara ko rashin adalci wurin raba. Babu yadda za a yi ka ɗauki jiha kamar Kano ko kuma jiha kamar Lagos ka ba ta biliyan 2, sannan kuma ka ɗauki jihar da idan ka raba mutanen Kano 6 su kashi 1 za su ɗauka, su ma kuma ka ba su naira biliyan 2. Kaga anan shi ma ba a yi wa talakan Kano adalci ba, ba a yi wa talakan Kano Lagos adalci ba. Kamata ya zamanto cewa an yi la'akari da yawan mutanen. Shi wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, ko don ta ɗauka cikin hanzari ne, ko kuma don ta ɗauka kila bata tsaya ta yi lissafi da tsari ba ne. Amma dai kan dukkan ko a kimiyyar kasafin tattalin arziki an san wannan lalle ba a yi shi daidai ba. To malam Jafar, akwai maganar cewa wasu suna ganin da a sai abinci, duk da yake kai kana da ra'ayin cewa ana cikin bukata, ana cikin yunwa, saboda haka a nema abinci. Amma wasu suna tunanin cewa tunda kamar yadda Malam Ahmad ya magana, wannan abincin na biliyan 2 ko wannan tallafin da ake bada ba zai kai ga mutane ba, to a juya shi a yi wani abu mana wanda kowa da kowa zai amfana da wannan. Misali a ce a yi wani hanya da yake da muhimmanci, a je ƙauyuka a yi musu hanyoyi, saboda in suka yi noma suka fito. Kana ganin wannan ba zai mai da gurbin wannan ba da abincin ba kawai kai tsaye ga 'yan Najeriya? Akwai jihohin da suka yi haka, akwai jihohin da suka yi amfani da wannan biliyan 2 na wurin sayan wasu ababe na more rayuwa a Najeriya. Akwai kuma jihohin da suka ga cewa mutanen jihar sun fi bukatan wannan abincin a wannan lokaci, so sun yi amfani da shi wurin siyan abincin. Abinda na so shi Malam Ahmad ya ƙara yin magana a kai shine yadda aka raba abincin. An bi wani tsari ne na aka sani ko na 'yan siyasa sun shiga fagen raba abincin, wanda abinda ake ce kama favoritism, ko akwai 'yan wa'anda aka fi ba muhimmanci, wa'anda ba su ya kamata a ba muhimmanci. Wani bidiyo da ke yawo a social media na wani bayarbe, ina ga wannan a kasan Yarbawa ne, ya riko dan buhu ko kilo nawa ne na shinkafa. Yarbanci yake, ban dai fahimci abin da yake magana ba, amma faɗa yake ta yi. Ya ce shi ne shugaba, kamar mai unguwa kenan a unguwarsu, aka turo shi wajen karɓar abincin nan ya kai ma mutanen shi. Unguwa gaba ɗaya a ba su rabin buhun shinkafa. Ni dai abin da na ji kamar yana cewa a maida ma Tinubu abin shi. Ban san ko kaga bidiyo ɗin ba. To mu a hukumance za mu iya cewa wannan tun da ba mu san sahihancinsa ba, mutum ne da yake zargin gwamnati na ta yi wani abu, kaga wannan ba za mu gaskata cewa tun da mu ma a yanar gizo ne kawai aka gani. Amma dai abin da wannan bidiyon ke kokari ya hannunka mai sanda ne, yake kokarin ya fahimtar da al'umma cewa fa ga halin da ake ciki. Kuma abin nan yanzu shi na faɗa cewa abincin da ake maganar za a bada yawansa bai kai yawan mutanen da suke buƙatar abincin ba. Domin a wannan bidiyon da kake faɗa, inda a wannan majigin da aka ɗanyi, inda ka tsaya ka duba za ka ga cewa bayaninsa da ya faɗa adadin mutanen da yake shugabanta, ko cokali aka yi ba zai wadata ba, ba kowa zai samu ba. To amma malama don kafa da wannan sai ya zama kamar gaba ɗaya garin dama ƙasan babu ma abinci ne, sai wannan abincin tallafi. Ko ba haka ba, kafin yanzu ai kowa yana lura da kanshi da iyalin shi da garin shi da sauransu. Wannan kamar yadda aka ce tallafi ne, dama kana da abincin bai ishe ka ba, a tallafa maka ka samu ka hada. Ba haka bane. Ba haka bane. Ai cewa aka yi rage raɗaɗin cire tallafin mai, abin da yake faruwa shine ai wani irin matsala da babu ne, sai rana a tsaka aka shige shi, sai ake tunanin to yaya za a yi a rage maka raɗaɗin wannan
sabon abu ne wanda dama baka san shi ba kawai sai ya zo, sai ake tunani ya za a rage maka wannan. To wannan shine abin alƙiblar wannan shirin. Kamar yadda na gaya maka shine kila rashin tsari ne yasa, ko kuma abin an yi shi ne cikin hanzari tunda abu ne na lokaci daya. A lokaci ɗaya kawai abin ya zo, kila nan gaba gwamnati za ta bullo da tsare-tsare a sauran wancan biliyan 3 da ba a ba wa jihohi ba, kila a ciki ila in aka bayar kila gwamnati za ta bullo da tsare-tsare. Amma ina akwai ƙarin bayani nake so maka kan mutum magana da yayi da yake da muhimmanci. Ni ko magana akan maganar sa ne na yadda aka raba abincin nan. Wato banda yadda aka raba shi a siyasance da sauransu, akwai kuma illar da aka samu guda ɗaya shine na kafar angulu da aka samu daga jami'ai. Kamar akwai wata jiha a nan arewa maso tsakiyar Najeriya nan da aka samu a hannu ido abin nan kurkur aka samu jami'an gwamnati da wani sashe na jami'an tsaro da suka haɗe kai, ko 'yan civil defense ne ko 'yan menene a wannan lokacin ake magana akan cewa ko 'yan vigilante ko na wannan jihar sun haɗe kai da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati sun je sun sai da wannan kayan tallafin a kasuwa, an gansu kuma har aka kama su aka kuma gurfanar da su. To ma'ana Jafar, ya ka samu irin wannan al'amari me ya kamata a yi kenan a doka? To ai kaga dokan ne ya kama su har ya gurfanar da su. Daman duk abubuwan da gwamnati take kawa da tsare-tsare na ci gaba dole sai an samu ɓata gari a ciki. A wasu jihohin ma kaga kamar yadda kai magana, wasu an ba su kaɗan ne, akwai waɗanda ma suna zargi ne ba a tabbatar ba akan cewa tallafin da aka ba su ba ma kuɗin da aka bayar na tallafin ba ne aka yi amfani da shi wurin siyan kayan tallafin. A'a, tallafi ne da aka ajiye tun lokacin zamanin da aka sha wahala na corona. Shi ne wasu suke ajiye da shi aka fito da su, zargi ne ba mu tabbatar ba. Amma za ka gani yana yawo a social media, an ɗauki shinkafan za ka ganta da na wanda ake zargin da kuma wanda aka hada da ita ɗin, ana kwatantawa a gani. Abin da kawai muke kira ga gwamnati a nan shine duk abin da za ta yi ya zamanta cewa akwai tsare-tsare na mataki-mataki kamar yadda muka fara tattaunawa daga farko, na yi amfani da hanyoyin da suka dace wurin tabbatar da ganin cewa wannan tallafin ya kai ga wurin talaka mara galihu, talaka wanda yake cikin ha'ula'i, talaka wanda yake cikin halin ni'yasu a Najeriya. Da yake shi tallafi aka ce mishi na wani ɗan lokaci ne. Malam Jibril Abla, abin da zai baka mamaki, wani ɗan lokacin nan da kake gani, in har ba a tallafa mai ba akwai matsala. Malam Abdullahi, in kai kana tare da talaka, kana zaune da talaka, za ka gane ciwon talakan Najeriya saboda cire tallafin nan da aka yi yana cikin ukuba, yana cikin tsanani, yana cikin wani irin rayuwa wanda abin tausayawa ne, abin tausayi ne. Talaka yana cikin wani hali. Mun gode Malam Jafar, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan lokaci, kuma kamar yadda kuka ji daga bakin masu fashin baki a wannan tattaunawa namu, tallafi abu ne mai mahimmanci ga rayuwar talaka. Saboda haka in gwamnati za ta yi tallafi, ta mai da hankali ta tabbatar da cewa tallafin nan ta tashi daga hannun gwamnati kuma ta kai ga 'yan ƙasa gaba ɗaya. Duk inda ake son a kai kuma muna fatan su masu wato 'yan siyasanmu da shugabanninmu za su bi wasu shawarwari da aka bada a wannan shiri namu na tambarin talaka. Kamar ko da yaushe muna roƙon ku ci gaba da bin mu, ku yi subscribing kuma mu ji ra'ayinku. Sunana Jibrin Abdullahi Adamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.